girman ku ba, babu hasken da za a gani da ba naku ba, babu mulkin da za a nada da ba taku ba, babu hanyar da za a biyo da ba taku ba, babu kalmar da za a biya da ba taku ba, babu begen da za a biya da ba taku ba, babu rigar da za a saka da ba taku ba, babu kamshin da za a fita da ba taku ba, babu mulkin da za a kira da ba taku ba, babu sunan da za a kira da ba naku ba, babu baitin da za mu biya da ba naku ba. Na gani lamunce mun abin hankali, na gani lamunce mun in sa tozali, na gani lamunce mun in yo walwali, na yar munzali, na matar Ali mai cikar hankali, na kamshin ki ya fi faɗi mu je can gaba. Sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba, Sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba, Sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba. kai ake kira wanda ka yo dukan zamani, rabbi sarki ka ban hikima kamar lamani, dan kasida ga yar manzo a sadar da ni, kai salatin da ba adadi da ban san shi ba. Sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba, Rabbi sarki ka kara cikin da yau hankali, mai ta roko a dinga yi wa imam munzali, ma'ana dai salatai gun cikar hankali, shi nake nufi ɗan hada ba wa kishiya. Kun sani ban wucewa dole in dakata, gane yau jinjina tagunsa kafin fita, wata kan sidi yau hanyar ka ce mafita, rabbi kare shi dan kadarinsa al-Mustapha. Sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba, Yau batu na ɗauko zan yau kuban hankali, kar a ce na yi rock jama'a kusa tozali, dan kwaya ga manzo na ta wuce hankali, na girman ki ya fi faɗi mu je can gaba. Sayyada Fatima ya ce ga al-Mustapha, Sayyada Fatima surka ce ga al-Mustapha, Sayyada Fatima fitila ga al-Mustapha, na warware dukka fadin mu kara gaba. Sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba, Kun sani a mataye ba kamar Fatima, kun sani a 'ya'ya ma ba kamar Fatima, kun sani a kun zance ba kamar Fatima, kun sani a duk kaunu ba kamar Fatima, kun sani a gun Allah ba kamar Fatima, kun sani a gun manzo ba kamar Fatima, kun sani a ilimi ma ba kamar Fatima, kun sani kama da uba ba kamar Fatima, kun sani a kirki ma ba kamar Fatima, kun sani mutunci ma ba kamar Fatima, kun sani a tarbiyya ba kamar Fatima, na balla mani aiban in je gaba. Ga ta tahira ce ku sani uwar hankali, ga ta dausiya ce kuma ga ta matar Ali, ga ta razuka ce a gidansu sai hankali, ga ta insiya ce kuma ga ta mai tozali, ga ta atika ce kuma ga ta yar munzali, ga ta alima ce matsayin ta ko hankali, ga ta sadika ce mai gaskiyar hankali, ga ta kuma fasiha hikimar ta ce hankali, na ko ga Allah matsayin da ya zarce kai. Assalatu wassalamu alaiki ya mardi ya mai daɗin suna da tsarki, Fatima matsayinki, Sharifiya takenki, Razika izarki, Sadika mulkinki, Atika baiwarki, Dausiya aikinki, Ɗahira gatanki, Isiya sawunki, Waliya girmanki, Sayyida gaisheki, tsokar Maulana Sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba, Bai ina kauni tunanku nake haba al'umma, don ku gane ga annabi
Fatima ko a kishinsa annabi Zara na sallama dai makamin nazarta sa'a a san shugaba. Wai ina mataye suke ga uwar tagwaye tuntuna gare ta kuyo mai share hawaye shugaban dukan mata kudu ba ta alaye tallaji sa alhaidar na yaba wa Zara kai abin da girma Allah yanayi wa Zara gashi annabin shi ma ya yaba wa Zara ga sahabbai gaba ɗaya sun yaba wa Zara har mala'iku su ma sun shaidar Zara annabawa gaba ɗaya sun yaba wa Zara har da shehunai su ma ai sun faɗi Zara duka kaunu suna da batun Fatima Zara ce sai Zara ta ba wa Zara wi gudar Zara Zara wa Zara ni na faɗi Zara dan ba ta da tsara kuma ba ta fasara haibanta nasara jama'a kuma lura albarkar Zara dan sai ka ji Zara dan sai ka ji Zara a gidanmu da Zara ko ina ka duba da akwai Fatima Zara Sayyida Fatima ki kai mu gun shugaba. annabin ne da kansa ya ce ku so Fatima sai ya da tsoka ta ce ku ji ni ya al'umma wanda ya so ta ni fa ya so ku bar tantama wanda ya ki ta ni ya ki to ba zai sha wuya ba ga ita ba har 'ya'yanta ma sun gaba kan kwana tuna ran da rasuli ke hudu ba ga Hassan Husaini ba sun zo gaban shugaba dan ya dakata hudu bargun su janyen nuba Sayyida Fatima ki kai mu gun shugaba. dan ya dauko su kana ya hausa mammun bari ta yake da kowa kurke su karko bari dan ina son su 'ya'yana na alfahari kaji jikansa ya ka tuna da mamansu ba kai kamar yadda ba a sanin sa nurul huda haka ɗahira ba a sanin ta ma sayyada duk kamar ta ba ta isa na gurin sayyada har da dukkanin darajoji a gun sayyada ga cika da kasaita so gurin sayyada dukkanin ɗabi'un mamu da duk ta haɗa gashi har da siffofin ɗahagun sayyada in ka ganta tafiyar da take kamar annabi tsayuwar kamar annabi zaman kamar annabi murmushin kamar annabi maganar kamar annabi shirin kamar annabi kamshin kamar annabi hasken kamar annabi fuskar kamar annabi kallon kamar annabi natsuwar kamar annabi haƙurin kamar annabi kyautar kamar annabi hikimar kamar annabi karfin kamar annabi baiwar kamar annabi mutuncin kamar annabi halaccin kamar annabi kawaicin kamar annabi kunyar kamar annabi komai kamar annabi tayo kamar annabi tara usanni shalilan da na sallama ni gwana sallama Sayyida Fatima ki kai mu gun shugaba. rabbi sarki ba zan gajiya da roƙonka ba kun salatai ga alil baiti dan sun gaba kai ta ninka su ba adadi jinin shugaba za a karɓan yaban da nari a sadar da ni sayyada salo ne ba wanki na durkusa a garin malam a kai nugun shugaba Sayyida Fatima ki kai mu gun shugaba. sayyada Fatima ki kai mu gun shugaba